Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kawo muku sahihan labarai game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya musamman tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. A yau Litinin ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar da wata sabuwar sanarwa a kan halin da ake ciki a wannan yaƙi, wanda ya fitar da matsayinsu bayan ya yi watsi da buƙatun ƙasar Iran kimanin guda 14 da suka ƙara turawa ta hanyar ƙasar Pakistan domin a duba su a duba yiwuwar kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kamar dai yadda aka saba jama'a, wannan yaƙi da dalilan da ya sa ake yin shi da kuma matsayar Iran da matsayar ƙasar Amurka ya zamana kamar littafi ne kullum ake maimaita karanta shi. Ma'ana dai a ce an samu wani shafi ko babi kawai kullum shi ake karantawa, ba a wucewa, ba kuma a yin baya, ba a yin gaba. Iran dai hallau buƙatu ne dai irin wanda ta saba kaiwa a koda yaushe. Su ma ƙasar Iran Amurka waɗannan dai buƙatu ne suke ƙara dubawa, suke ganin cewa ba masu yiwuwa ba ne a karɓe su. Ma'ana buƙatu ne na za ku cire mana takunkumin tattalin arziki, za ku biya mu asarar da muka yi, ba ku da hurumi ko ikon hana mu sarrafa tataccen uranium ɗinmu, kai duk abin dai da kuka sani ƙasar Iran tana jerantowa ta ce tana kan su, ba za ta bar su ba, su ne dai cikin buƙatu 14. Abin da ƙasar Amurka take cewa ba za mu taɓa yadda ku ci gaba da mallakar tataccen uranium ɗin da zai ba ku dama ku mallaki makamin nukiliya ba, sai kun yi disarming ɗin ƙungiyoyi da kuke proxy war da su, sai kun yi limiting ɗin stockpile ɗinku na ballistic missile da hypersonic missile da sauransu. Jama'a hallau dai wannan abubuwa su ne nan ake ta tsallen baɗake a kansu, an ma ƙi wuce su. Wato a ƙarshe bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna cewa waɗannan buƙatu ba masu yiwuwa ba ne, ya sanar da cewa a yau Litinin za su fara escorting ɗin wasu daga cikin jiragen ƙasashen da su ‘yan ba ruwana ne a wannan yaƙi da suka maƙale a Strait of Hormuz. Ma'ana akwai ƙasashe da dama waɗanda su ba sa goyon bayan ƙasar Amurka, ba sa goyon bayan ƙasar Iran, ‘yan ba ruwana ne, amma sakamakon rufe Strait of Hormuz ya janyo sun maƙale a wannan hanya, su ma suna ɗaya daga cikin masu fuskantar uquba da karyewar tattalin arziki, duka a dalilin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ya ce a yau za su fara escorting ɗin irin waɗannan jirage da Navy ɗinsu. Wato tuni ɓangaren ƙasar Iran suka fito suka maida masa martani da kakkausan murya cewa fa hakan ba mai yiwuwa ba ne. Duk da dai ƙasar Amurka ta yi ikirarin cewa a lokacin da za ta yi escorting ɗin waɗannan jirage, duk wani interfere da aka samu daga ƙasar Iran ko sojojin ƙasar Iran na ruwa da suka yi ƙoƙarin dakatar da wannan yunƙuri, to za su fuskanci mummunan sakamako, ma'ana kenan za a iya afka musu da yaƙi. Wanda Iran ta ce ai wannan ma yunƙuri da ƙasar Amurka take yi kamar violating na ceasefire ne. Da zarar ƙasar Amurka ta yi wannan yunƙuri, za fa ta fuskanci ƙalubale, za a dakatar da ita, wanda kuma idan ta maida martani hakan zai zamana cewa an yi violating ɗin ceasefire, abubuwa za su lalace, yaƙi zai iya dawowa ɗanye kenan. Abin da na fahimta shi ne a yau za ta iya yiwuwa a ci gaba da yaƙi a dalilin wannan ikirari na shugaban ƙasar Amurka da kuma matakan da ya ce zai ɗauka na taimaka ma waɗannan jirage su wuce ta hanyar escorting ɗinsu, da kuma matsayar ƙasar Iran a kan cewa fa ba za ta bari ma hakan ta faru ba. Ma'ana idan shugaban ƙasar Amurka ya yi wannan yunƙuri, ita ma Iran za ta ɗauki mataki, kuma a dalilin haka yaƙi zai iya dawowa ɗanye, a ci gaba da yaƙi. Wannan shi ne sanarwar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi a daren jiya, ya ce zai ɗauka a yau Litinin, wanda yanzu haka al'ummar duniya sun zira idanu suna ganin me zai faru. Jama'a a ƙarshe ya bayyana cewa an yaudari ƙasashen Larabawa, sun cuta kansu, sun ha'inci kansu game da matsaya da kuma halin da ake ciki a wannan yaƙi. Ma'ana yanzu dai ƙasashen Larabawa an maida su saniyar ware, an karya tattalin arzikinsu ta hanyar amfani da wannan yaƙi, ba sa da wani muhimmanci ko misƙala zarratin a cikinsa. Wani abu da ya ƙara bayyana shi ne kusan a ce tare Strait of Hormuz da kuma ɗiban mai da ake daga ƙasashen Larabawa ana kaiwa ƙasashen Turawa, babu abin da yake cutar da Amurka da shi, illa iyaka ita ma ƙara ƙoƙarin miƙar da tattalin nata arziki, wanda bayan ta janyo Iran ta rufe Strait of Hormuz, an daina ɗiban mai daga ƙasashen Larabawa, to ita kuma nata man da ta yo fashi a sauran ƙasashe da wanda ta tara a ƙasarta, wato shi ne take so ta ci gaba da saida ma ƙasashen Turawa ‘yan uwanta. Wato su kuma yanzu ƙasashen Larabawa sai dai su ci gaba da haƙuri, tattalin arzikinsu na ci gaba da karyewa har sai ran da wannan yaƙi ya ƙare. Ƙasar Amurka ta yadda ta amince ta sauka daga matakin super power ba tare da ta sani ba,
duba da abubuwan da suke faruwa a yanzu kamar yadda zayyano muku. Ƙasar Amurka ta sauke kanta daga matakin super power ba tare da ta san ta aikata haka ba, duka a sanadiyyar wannan yaƙi na ƙasar Iran. Kafin fara wannan yaƙi, ƙasar Amurka ita take jagorantar ƙasashen Turawa gabaki ɗaya, ƙungiyar NATO da ma duka wasu abubuwa da suke faruwa a faɗin duniya. Amma yanzu dalilin shigarta wannan yaƙi da Iran ya janyo ta sauke kanta daga matsayika da dama ba tare da ta sani ba, musamman saɓani da aka samu tsakanin ƙasar Amurka da manya-manyan ƙungiyoyin NATO, wanda haɗakar alliance ɗinsu ne suke taimakon ƙasar Ukraine, ana ci gaba da fafatawa da ƙasar Rasha, wanda baya ga ƙasar Rasha wannan yaƙi da ta shiga ya ƙara escalating, ya ƙara janyo matsaltsalu da dama tsakaninta da ƙasar China, wanda a yanzu ƙasar Amurka ta kasa samun iko ko ƙarfin sarrafa wurare guda uku da a da kafin wannan yaƙi take sarrafa su. Ita ke jagorantar yaƙin Ukraine, ita take sarrafa Gabas ta Tsakiya, take kuma ƙalubalantar Asiya wato China da duka abubuwan da suke faruwa. Amma yanzu an kai matakin da dole yaƙin ya farraƙa ƙasashen Amurka da ƙawayenta. Yanzu ƙasar Germany, ƙasar Ingila da ƙasar Faransa sun ɗauki wani ɓangare na ikon ƙasar Amurka, wanda ana sa ran ya tafi kenan har abada ba zai dawo ba. Yanzu an bar ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya inda ba ma ta da wayo, inda ta fi shan wahala a ko'ina a faɗin duniya a tarihinta, sannan kuma da yin faɗa da ƙasashen da har abadan abada a yanzu dai a wannan zamanin da muke ciki ba za ta iya nasara a kansu ba, shine ƙasar China. A ɓangaren ƙasar Faransa, Germany, Ingila da sauransu kamar yadda na lissafo muku, yaƙin da ake yi a ƙasar Ukraine, waɗannan ƙungiyoyi na ƙungiyar NATO da kuɗaɗe da ake haɗawa da makamai da ake saida ma ƙasar Ukraine da dukkan wani taimako da sauransu, ana yin shi ne ta hannun ƙasar Amurka, domin ƙasar Amurka ita ke jagorantar ƙungiyar NATO. Amma a yanzu bala'i da masifar da ƙasar Amurka ta gayyato ma da kanta ya sa wannan iko ya ƙwace, musamman saɓani da aka samu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Germany. Yanzu ya zama da cewa ragamar sarrafa ƙungiyar NATO da sauran ƙasashen Turawa ya koma ɓangaren waɗannan ƙasashe, kuma sun yi taking over na yaƙin da ake yi a Ukraine. Yanzu duka abubuwa da hukunce-hukunce da decisions da ake yankewa a kan ci gaba da yaƙi da Rasha yanzu ya fita daga ƙarfin ikon ƙasar Amurka, ya koma under ƙungiyar NATO, waɗannan ƙasashe kenan. Wannan shine iko na farko da ya fara kuɓuce ma ƙasar Amurka. Yanzu wannan iko ya koma wannan ɓangare, ya tafi kenan ba lalle ba ne ya dawo. Ƙasar Germany an ji yadda Chancellor Merz yake faɗin cewa fa duka abubuwan da ƙasar Amurka ta ɗan yi musu a 'yan kwanakin nan dama sun yi hasashen hakan zai iya faruwa, da aka ga ƙasar Amurka ta janye kimanin sojojinta 5,000 a ƙasar Germany. Wato wannan wata siffa ce ko kuma wata alama ce take nuna cewa haɗaka na ƙungiyar NATO ya riga ya fara tarwatsewa, kuma zai wuya wannan yadda ta ƙara dawowa a tsakanin ƙungiyoyin da suke sauran manyan ƙasashe da suke cikin ƙungiyar NATO da ƙasar Amurka. Wannan gefen kenan. Ƙasar Amurka ta kawo kanta Gabas ta Tsakiya, inda a nan ne ta fi ko'ina rashin nasara. Ta je Afghanistan, ta je Iraki, ta je ƙasashe da dama ta yi yaƙi ba tare da ta yi nasara ba, kuma ta ɓata tsawon lokaci a waɗannan yankuna. A ƙarshe sai dai ta ƙare da jin kunya. Yanzu ta zo ta faɗa yaƙi da Iran, yaƙin da ake sa ran kwana 5, kwana 6, sati ɗaya zai ƙare. Yanzu ya ɗauki sama da wata 2 ba tare da ƙasar Amurka ma ta san inda ta dosa ba. Ta kasa buɗe Strait of Hormuz, ta kasa dakatar da Iran daga ci gaba da haɓaka makamashin nukiliyarta, ta kasa da jimcin da ta yi ikirari, ta kasa karya capability ɗin na missile ɗin ƙasar Iran. Duka wasu muradai da ƙasar Amurka ta zo cimmawa a ƙasar Iran ta kasa cin musu. Ga shi ta maƙale a wannan yaƙin da ba a san ranar da zai ƙare ba. Kamar yadda na gaya muku a wannan tattaunawa da ake, babu wani abu da aka cimmawa, kullum kwan gaba kwan baya ake yi. Wato ƙasar Iran ta maƙale a wannan gefen. A ɓangaren yankin Asiya, faɗan da take yi da China a kan tattalin arziki da ƙoƙarin daƙile ci gaban arzikin ƙasar China, nan ma an ƙara kuɓuce mata. Ma'ana dai wannan yaƙin ya bar ta a iya wannan Gabas ta Tsakiyan, ita kuma ƙasar China tana can tana ci gaba da wasu abubuwa da za ta ƙare mata nisan nisa. Domin fa wannan yaƙin kada ku manta ba da ƙasar China ake ba, China ba ta da wani asara, babu wani abu da take rasawa, illa iyaka tana can tana ci gaba da kasuwancinta, tana ci gaba da haɓaka tattalin arzikinta, wanda ita kuma ƙasar Amurka a duka buge-buge da faɗi tashin da take yi, ƙoƙari take yi
ta ƙarasa samun iko a Gabas ta Tsakiya da man da yake Gabas ta Tsakiya, wanda take ganin ta haka ne zai ƙara dawo da tattalin arzikinta da wasu abubuwa da ta rasa. Ƙasar China ta ƙi ba ta dama, hatta takunkumi da ta ƙara sa ma ƙasar Iran na ci gaba da dakatar da ita daga sayar da ɗanyen man fetur. Ƙasar China ta yi biris da wannan takunkumi, ta ce za su ci gaba da siyan ɗanyen man fetur ɗin ƙasar Iran kamar yadda suka saba. Ƙasar Pakistan ta juya ma ƙasar Amurka baya ta hanyar ƙara fasa naval blockade ɗin ƙasar Amurka. Maganan da ake yi, ƙasar Pakistan ta ba da hanyoyi sama da guda 6 da ƙasar Iran za a ci gaba da shige da fice na kayayyakin da ƙasar Amurka ta yi naval blockade ɗinsu ba za su iya shiga ƙasar Iran ba. Wato ƙasar Pakistan ta ƙara ɗaukan ɓangare ita ma a wannan yaƙi, da wadda ta kasance neutral ne, har ma take ƙoƙarin yin sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Yanzu haka maganan da ake, ƙasar Iran, Pakistan da kanta ta ba da passage kusan guda 6 da ƙasar Iran za a iya shiga da wasu kayayyaki da naval blockade ɗin ƙasar Amurka ya hana a shiga da su ta gaɓar teku. Hanyoyi sama da guda 6 da za a iya zuwa a shigar da kayayyaki cikin ƙasar Iran. Nan ma an ƙara menene izin ɗin naval blockade ɗin ƙasar Amurka. Jama'a, a ƙarshe ƙasar Amurka ta yi rashin nasara. Mu koma cikin gidan Amerika, me yake faruwa? Jama'a, na kalli wani bidiyo da wannan bidiyo ya matuƙar bani mamaki matuƙa ta ƙarshen ƙarshe, wacce na ga sanatoci 'yan majalisu na ƙasar Amurka sama da kimanin 30 ɗaya bayan ɗaya na rinƙa sauraron abubuwan da suke faɗi akan wannan yaƙi, sun yi kace-kace da shugaban ƙasa Amurka Donald Trump da muƙarrabansa akan wannan yaƙi da ake ciki. A yanzu haka maganar da ake, duka ɗan ƙasar Amurka a cikin mutum 3, mutum 2 suna Allah wadai da wannan yaƙi kuma ba sa goyon bayan ƙasar Amurka ta ci gaba da wannan yaƙi, bisa dubun dubatar dalilai da shugaban ƙasar Amurka ba zai taɓa iya kauce musu ba. Ya karya tattalin arzikin ƙasar Amurka, ya jefa cikin ƙasar Amurka tsada da hauhawar kayan masarufi. Maganar da ake yau, ƙasar a daina wannan yaƙi, kafin abubuwa su daidaita a ƙasar Amurka sai an share sama da shekara guda ana ɗanɗana uƙuba kafin abubuwa su daidaita akan yadda zai tayar da farashin kayayyaki da yadda ake mu'amala. Mahukunta a ƙasar Amurka sun yi kace-kace, sun yi watsi da dukkan wani yunƙuri ko tunani na shugaban ƙasar Amurka, wanda suka ce ba za su zira idanu shugaba irin wannan ya ci gaba da jagorantar ƙasarsu ba. Za su yi duk mai yiwuwa gurin ganin cewa sai sun fataka masa birki akan abubuwan da yake kai da kuma irin yanayi da yake ƙoƙarin jefa ƙasar Amurka, ko ma ya riga ya jefa ta a ciki. Jama'a, ina ganin da a ce da 'yan ƙasa ake yi ma ƙasa hukunci akan abubuwan da take aikata wanda ba daidai ba, to ni ina ganin daga yau na daina zagin ƙasar Amurka, domin wato gabaki ɗaya al'amura sun fara canzawa a ƙasar Amurka. Hatta su kansu matasa da aka sa musu ƙyamar addinin musulunci ko ƙyamar ƙasar Iran, abubuwan da ake a Gaza, zalunci ba ka iya ɓoye shi. Abubuwan da al'ummar ƙasar Amurka suke gani da idanuwansu na son zuciya da zalunci da ake yi, ya sa sun karɓi gaskiya kawai mararatan. Matasa mahukunta na ƙasar Amurka suna Allah wadai da abin da ake a Lebanon, suna Allah wadai da abin da ake a Gaza, suna Allah wadai da abin da ake a ƙasar Iran. To me ya rage? Iran ta riga ta yi nasara a cikin ƙasar Amurka, ta yi nasara a faɗin duniya. Kowa ya ga yadda ƙasashen duniya suka juya ma ƙasar Amurka baya a wannan yaƙi. Kowa ya ga yadda hatta yanzu 'yan cikin ƙasar Amurka suke Allah wadai, suke ƙorafi da ƙasar Amurka. An ji 'yan majalisu suna cewa duka fa dalilan da shugaban ƙasar Amurka yake zayyanowa, yana cewa a dalilin waɗannan abubuwan yake wannan yaƙi, babu ƙwaya ɗaya da ya tabbata gaskiya. Kai, wata magana ma da ta bayyana shine cewa a FaceTime ɗin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, maganar da yake yi na nuclear treaty, na tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran akan cewa ƙasar Iran ba za ta ci gaba da yunƙurin mallakan makamin nukiliya ba. A wannan yarjejeniya da aka yi, ai ƙasar Iran ta riga ta tabbatar ma da duniya cewa wannan uranium ɗin da take ci gaba da haɓakawa ba tana ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya da shi ba ne, tana yi ne don haɓaka harkar wutar lantarki da peaceful civilian programs da take da uranium ɗinta, wanda ta riga ta yi wannan bayani kuma an ma saka hannu. Har ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙasar Amurka ya ɗaga takarda ya nuna cewa already idan wannan shine yarjejeniyar da ƙasar Amurka take nema a gurin ƙasar Iran, ai tun a first January ɗin ƙasar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ƙasar Iran ta riga ta sanya hannu, kuma ƙasar Amurka ta samu wannan saka hannu daga ƙasar Iran. Saboda haka menene na ci gaba da wannan yaƙi? A ƙarshe abu ya tabbata cewa wannan yaƙi ba yi da alaƙa da ƙasar Amurka, ba yaƙin ƙasar Amurka ba ne, yaƙin ƙasar Yahudu ne ake ci gaba da yi, domin babu wani takun saƙa ko wani yunƙuri na
na ƙasar Iran na ƙoƙarin kai ma ƙasar Amurka farmaki. Abu na ƙarshe shi ne mummunar asarar da ƙasar Amurka ta ɓoye. Maganar da ake military bases ɗin ƙasar Amurka guda 16 suke Gabas ta Tsakiya, ƙasar Iran ta musu mummunan rauni ta yi devastating ɗinsu. Gidan tibin ƙasar Amurka CNN su ne suka je suka yi documentary ɗin duka irin ɓarnar da ƙasar Iran ta je ta yi a Gabas ta Tsakiya ta hanyar amfani da makamanta, wanda aka ce a cikin base ɗin ƙasar Amurka 16 ƙasar Iran ta lalata guda 8 beyond repairs, ba za su gyaru ba, babu wani abu da za a mora. Idan ana maganar beyond repairs wani zai ɗauka ko ana maganar irin a ce gidajen kwana ko wasu 'yan tankoki ko wasu 'yan makaman yaƙi, ba su ake magana ba. Ana maganar radars, ana maganar air defense system, ana maganar radars fa yadda ake installing ɗinsu magana ce ta shafe shekaru, ba wai ɗan lokaci ba. Yana amfani da weather da yanayi da abubuwa da dama da ake buƙatar sai an yi amfani da su. Tsawon shekaru yake ɗaukar ƙasar Amurka ta yi installing ɗin radars, ta saita abubuwa na defense system ta yadda idan aka harbo makami za ta iya kare kanta. Amma yanzu maganar da ake ƙasar Iran ta lalata waɗannan radars ɗin gabaki ɗaya na Gabas ta Tsakiya. Cikin base ɗin ƙasar Amurka da suka rage suna ɗan ɓarɓashin wasu abubuwa 'yan kaɗan ne, ba su da yawa. Amma sauran guda 8 ɗin da ake magana ba za ma su gyaru ba, sun riga sun lalace fofofo har abada. Jama'a wannan shi ne halin da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki, kuma dai a waya suna yin dukkan mai yiwuwa wurin ganin cewa sun dakatar da shugaban ƙasar Amurka daga abubuwan da ya ɗauko yana ƙoƙarin yi na jefa ƙasarsu cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Wannan gaɓar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka ta ƙarshe gaɓa ce ta takalar ƙasar Iran da yaƙi domin ya ƙara samun damar ci gaba da faɗaɗa wannan yaƙi da bai da nasara a cikinsa. Ma'ana cewa zai yi escorting ɗin jirage, idan ƙasar Amurka Iran ta yi retaliation shi kenan sai yaƙi ya ci gaba. 'Yan majalisun sun ƙara sanar da cewa abin da ya sa shugaban ƙasar Amurka yake kunnen uwar shegu da dukkan waɗannan abubuwa da ake kira ko ake faɗi a kan shi, a yanzu bai da wata asara. Wannan shi ne second tenure ɗin shi, baya buƙatar neman wani mulki. Ko me zai faru shi bai da asara. Wanda suke makarraban shi ne irin su JD Vance da su Marco Rubio, wanda suke nema za su iya ci gaba da takara a jam'iyyarsa. Baƙin ciki ma hala yake musu ta hanyar ƙara ci gaba da jefa ƙasar Amurka cikin wannan yanayin da jam'iyyarsu, ta yadda ba ma wanda zai tunani ko ya muradin zaɓarsu in dai wannan shi ne irin policy ɗinsu da abubuwan da suke tafiya a kai. Kai ƙasar Iran ta riga ta yi nasara ta kowace fuska a wannan yaƙi, babu abin da ya rage ma ƙasar Amurka. Ƙasashen duniya sun juya ma ƙasar Amurka baya. Ƙarfinta na super power ya ragu cikin kashi 3 ya koma kashi 1. Yaƙi bai da dalili, bai da manufa, babu abin da ake so a cimmawa. Kamar yadda kuka ga yanzu ana neman a fara yaƙi akan escorting ɗin jirage, kun ga abu ne wanda da babu shi yanzu ake so a ƙirƙiro shi a fara. To wannan shi ne yake nuna cewa ƙasar Amurka yanzu ba ma ta san ina ta dosa ba, me take so ta cimmawa, menene manufarta a wannan yaƙi. Yaƙi ya riga ya jefa ƙasar Amurka cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Ta iya yiwuwa kamar yadda aka yi prediction wannan shi ne ƙarshe ko kuma sanadin downfall ɗinta har abada. Jama'a mu ci gaba da bibiya domin jira mu ga menene zai faru a wannan rana ta Litinin. Mu ga shin shugaban ƙasar Amurka zai cika maganganunsa kamar alƙawari yadda ya alƙawari, ko dai za mu zo mu ji ya ƙara canza magana kamar yadda ya saba. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.